rabanu fito wallahi ka fito ka iya balbaɗar rabanu ka lalace gaba ɗaya yara ƙanana ka ga irin su Arda Gula su Yamil Yamal yadda suke wasa da bal katon banza da kai ka bal ka ringa Allah fito haɓar Allah mala haɓar Allah abba coach kana yarfa ni wallahi a cikin yara ƙanana yaran da na fi su iya bal bai kana canji na mun zo fa ban din nan fa muna tutufa na sa ka kai gyara bal amma tun da kai ga sun ƙara mana ku ni wallahi taba ka da ne ya zama masifa wallahi gaba ɗaya ka je ka lalata bal na je zo ka motsa ka shiga da Allah wallahi coach ka yarfa ni yaran nan fa a cikin yara ƙanana wanda jiniyoyi na fi su iya bal amma ka zo ka cire ni suna gani ka san me a'a cire kan nan da ne fa mun time din in dai ba so kake mu irin bal din da muke je ba madar da Barcelona mun ci daya mu Madrid dan ka ce me ta zama hudu tun kan aje auta ka fito tunda na saka ta zama baraka